A ƙarshen ganawarsu da shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Chani a nan birnin Yamai fadar gwamnatin Nijar, shugabannin al'ummar kabilar Tubawa da suka hada da na yankin Kawar da Ungurti da Tesker sun bayyana cewa sun zo ne domin jaddadawa hukumomi haɗin kai a yankurin tabbatar da tsaro, saboda haka a shirye suke su ba da dukkan wata gudunmuwar da ta dace domin tunkarar sabon al'amarin da ya bullo a yankin mai arzikin man fetur. Inda a tsakiyar watan Yunin da ya gabata wata kungiya FLP ta ɗauki alhakin fasa bututun mai a yankin Zandar. Jagoran wannan tawaga ta shugabannin al'ummar kabilar Tubawa Alhaji Adam Usaini ya bayyana cewa za su nemi haɗin kan jama'a don ganin irin haka ba ta sake faruwa ba. Shugaban kasa ya cire mu kuma mun ga gamu da shi lafiya akan zuwa koya wanda suka fita hanya. Muna so insha Allah mutane mu cira su mu zamna cikin kasa mu gina kasa mu tare da su. Nordin Tesker, Nordin Ngurti zuwa Kawar za mu kira wannan mutane duka su zo mu yi aiki tare. Masu fashin baki akan sha'anin tsaro a yankin gabashin Nijar irin su Mara Mamadu na kungiyar Alternative Espace Citoyen na ganin fa'idar wannan ganawa ta hukumomi da shugabannin al'umma. Domin a cewarsa ingantacciyar hanya ce da za ta ba da damar murkushe tarzomar da aka fara fuskanta. Wa'annan mutanen shugabannin na Tubawa ba karamin gudunmuwa bane ba za su kawo, tunda jiha ne in ba su ba babu wani wanda ya san me yake ciki koko ina ne sahara ne da hamada. Ka gani sai mazamnin gurin kuma sai shugabannin wuri in suka bada hannu sosai da sosai zai rage tafiyan yara in ana aiki a sha a nuna ma hukumomi da sauran da wuri. To kenan wannan abu ne kaman hangen nesa ne. Shi ma wani dan fafutuka Mustapha Ali Adam da ya ba da wannan mataki na tuntuɓa ya shawarci mahukunta su faɗaɗa abin zuwa sauran yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Irin wannan tattaunawa shugaban ƙasa ya kamata ma ya yi ta da sauran ƙabilu da kuma da sauran mutanen da suke cikin yanki irin wannan wanda suke nesa don a yi rigakafi. Kamar alal misali cikin ayir a samu a yi wannan tattaunawar da sauran mutane, kenan muna goyon bayan shi. Allah kwantar da ƙasar mu lafiya. Wannan yunkuri na samar da tsaro a yankunan da Nijar ke ayyukan haƙo man fetur da ma wuraren da bututu ya ratsa na zuwa a wani lokacin da hukumomin ƙasar suka bayyana shirin ɗaukan matakan fara fitar da man ta ƙasashen Chadi da Kamaru zuwa tashar jirgin ruwan Kirbi. Maganar da a yau ɗin nan ma ake tantaunawa kanta tsakanin jami'an kamfanin dillancin mai na ƙasa Sonidep da wata tawagar jami'an Chadi da suka zo ya mai takanas, yayin da ayyukan bututun Niger Benin suka tsaya cik sanadiyar takun sakar da ta taso a tsakanin mahukuntan ƙasashen biyu. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.